HBC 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 Gabatar muku da amfanin rake ga mutum mai juna biyu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci, tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, kamar yadda muka yi bayani a baya game da amfanin rake ga lafiyar ɗan adam, to yau kuma za mu tattauna ne game da shin rake yana da wata fa'ida ta musamman ga mace mai ciki, ko wato mai juna biyu, ko kuma yana da wata cutarwa. Domin jin warwarewar wannan lamari, sai a biyo mu domin a fa'idantu. Na farko dai, a yayin da mace take da juna biyu, duk abin da ta ci ko ta sha yana da tasiri ga lafiyar ɗan da ke cikin mahaifarta. Sanannen abu ne cewar yawancin ‘ya’yan itace yana da tasiri wajen inganta lafiyar ɗan da ke cikin mahaifa. Rake ɗan itace ne da ke da ruwa mai zaƙi. Rake na ɗauke da sinadarin protein da ke taimakon ƙwayoyin halittar jikin ɗan adam. Mata masu ciki kan fuskanci taurin bahaya, to a cikin rake ko a cikin ruwan rake akwai sinadaran da ke sa bahaya ta yi laushi. Bisa wannan dalili ne masana sun bayyana cewar shan rake na da kyau ga masu juna biyu domin bahayar su ya yi laushi. Amfani da illolin rake ga mata masu juna biyu. Ruwan rake na taimakon hanta. Hanta na daga cikin halittun jiki da ke shan wahala yayin juna biyu, saboda haka shan rake zai taimaka wa hanta. Rake na ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Masana sun bayyana cewa shan rake yayin da ciki ya fara tsufa zai ba wa mace kariya daga kamuwa daga ƙananan cututtuka. Sai dai masanan sun ce shan rake a farkon shigar juna biyu kan iya lalata shi. Hakan na faruwa ne saboda ƙarfin garkuwar jikin kan yi wa juna biyun ƙarfi, ko kan yi wa sabon juna biyun ƙarfi. Ruwan rake na ba wa jiki kuzari. Haka kuma ruwan raken, duk da zaƙinsa, na ɗauke da ƙarancin sinadarin sukari da ke tunzura ciwon suka. Mace mai juna biyu da ke yawan shan rake za ta yi maganin kasala da mata masu juna biyu ke yawan fuskanta lokacin da suke da juna biyu. Masana sun ba wa mata masu juna biyu shawara a kan shan rake kamar haka. Shawara ta farko, idan za a sha ruwan rake, to a sha da zarar an kammala matse shi, wato idan matsatsen ruwa ne ana matse shi a sha. Kar a bari ya daɗe, saboda akwai sinadaran da suke zama guba idan aka bar shi, ko idan aka bar su suka daɗe bayan an matse su daga jikin karan rake. Shawara ta biyu da masana suka ba mata masu juna biyu game wajen shan rake shine, yana da kyau mace mai juna biyu ta fara neman shawarar likita kafin fara ci ko shan wani abu sabo. Shawara ta uku, idan mace mai juna biyu na da ciwon sukari, ta fara tuntuɓar likita kafin ta fara shan rake don gudun kar a samu taruwar sukari a cikin jininta. Da wannan ne muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.